Don Allah ka tsaya ka saurari audio clip ɗin nan tsakanin 'yan bindiga da kuma sojojin Najeriya wanda suka yi a TikTok. A nan za ka tabbatar kwata-kwata ba gyara ba ne a gaban gwamnati. Ku kasance da mu domin saurara, amma idan wannan shine farkon ziyartar ka wannan channel tamu mai albarka, ka tsaya ka danna mana subscribing da alamar liking. Mun gode. Kayan da kuke tare da su, kala bindigogin da kuke tare da su, wallahi duk sai an gaya muna. Duk inda kuka taho sai an kira mu an ce ga inda kuke, wallahi ko da waya ko ba da waya ba, muna da escort. Wallahi ko ka yarda ko ka yarda, wallahi ban ma ƙarya, wallahi sun matallahi rantsuwan musulmi, wallahi ka ji na ce ma. Ba sai ka rantse ba, ai mun yarda. Mun yarda ka rantse, a cikin sojoji ne ake kiran ku ko kuma yan gari. Wannan dai babu abun da babu, kasan babu inda babu informa. Haka ne. Tambayan da na mani soja ne suke kiran ku ko kuma civilian na cikin gari. Wallahi wannan ba ruwanka, kahin civilian guda ya kira mu, wallahi sojan goma ya kira mu wallahi. Ɗanaji wannan ɗanajiya. Ina ji. Ko Sara ni ma tambaya ɗaya mana. Na'am. Wa yake ba ku makamai? Wallahi mu Allah ne ba mu makamai da wannan manyan ku waɗanda kuke tare da su. Manyan mu kamar su a kenan. Kamar gwamnati mana. Gwamnati ai gwamnati ka ya kunshi abu da soja gwamnati ne, police gwamnati ne, air force gwamnati ne, immigration gwamnati ne, custom siyasa ma gwamnati ne. To mu ba mu aiki da custom, ba mu aiki da immigration, muna aiki da ɗan sanda, muna aiki da soja. Sannan kuma sojan da ke ɗaukar bindiga ya baka, shi ke ɗaukar bindiga ya bamu. Kai kanka ka sani waɗanga kuɗaɗe da muke kama mutane, muna aza masu kuɗin harajin su kamuna miliyan 100, miliyan 150, miliyan 300. Da shanakan da muke korewa na Fulani waɗanda suke gehe mu koro shanu mu saida. Kai baka mamaki a koro na fiye da 10,000 a zo nan da cikin daji. Ko da kun kawo muna hari, kuna ganin shanu ko ba ku ganin su? Ba a ganin su. To wallahi da an kawo muna shanu nan ake turo muna motoci mu je mu sai da shanun nan duka, in muka sai da su duka a je a duka a sawo muna makamai da su. Aka sawo muna makamai aka turo ku kuma sai a ce muna to lalle ga kunan zuwa ga kalar bindigogin da kuke tare da sunan, to ko mu dauko sama ga bindigogin ku ko kuma mu dauko daidai da bindigogin ku mu haɗu, ko kuma kuna taya mu kwanta muku ko ka ko muna sa muku ba mu kashe. Osana. Na'am. A cikin manyan da suke gaya muku cewa ko wanda suke gaya muku cewa soja suna zuwa, wancan suna zuwa kaza. Na'am. Kai kana da contact da su ko kuma wasu suke faɗa daga ciki? Ban gane abin da kake nufi ba. Kai kana ma'amala da su ko kuma wani ne yake ma'amala da su daga cikin? Ni kai na yanzu haka ina ma'amala da soja yahi 10 wanda nake ma'amala da shi yanzu haka. Kuma manyan sojoji ko kuma? Duka manyan sojoji ne. Ami kuma. Na'am. Kana ji na? Ya ake kawo muku makaman? In tambaye ka. Ta ake kawo muku makamai? Kamar ya ta ake kawo muna makamai, ga muna shiga gari, muna daga nan ne muna iya mu bi titi daga Anka mu je Gusau, mu bi Tsafe, mu yi Huntuwa, mu je Abuja, mu bi Kaduna, mu je Abuja, ka ce ta ya za a kawo muna makamai. Motoci na ta saha da marwa. Wani soja ya ga dama ya shigo pilot din shi ya sanyo bindiga cikin filo ya zo ya kira mu karba mu bashi makudan kuɗi, wanda in bindiga ana sayan ta 500,000 za mu bashi miliyan 1 ya koma ya ci da iyalin shi. Haka ce muna wai ta yaya ake kawo muna makamai. Okay. To da Allah gaskiya Wasada. Ka muku su kenan. Na'am. Wasada. Na'am. Tsakaninmu da manyan sojoji da suke ɗaukan wanga ta'addanci sai dai mu sai Allah isa tsakaninmu. Wallahi abokina, inda za mu tsaya mu fahimci gaskiya, kowa ya fahimci gaskiya, ya ji tsoron Allah, ya kyautata ma kanshi. Wallahi da wannan ta'addanci mun taru mun bari. Wallahi mu da yanzu mun tara abun da za mu ci ga duniya, har mu mutu mu ban jikokin mu. To kaga mu yanzu ba ma hitira muke nema ba, inda ana yarda da zanna za a mu zanna lahiya da ku da sauran mutane, mu samu mu ci arzikin mu sai girage, mu je kasashen waje, mu je mu gano mutane, mu dan gano duniya, kaga mu da ku mu ci da ka gane. Yanzu don Allah kai yanzu kai baka so ka dawo yanzu haka in za ka dawo ka ce kai gaba ɗaya wanga ta'addancin da kake yi, ka ce kai ka abin kai to ka baranta ma duniya, wallahi sai